hannunka in an gama wannan daban daban ku ne ibola ka ɗora hannunka bagon aliyar ka ɗora hannunka yanzu yan kallo ku suke kallo sakwara yawwa daban ku ka dai bai yan kallo kuke bagon aliyar ka ɗora hannunka ibola ka ɗora hannunka Allah madam mata lokaci ya yi manya yare a raka kusari ba yare a raka kusari ba wannan ya hili da ta Allah ba ne za a rage sarauta